Hello. This is my lesson. So the alaka dumba dawa. Dawa yala mega badia da kubi wana na shima yala lache. Wena ya iti ya waga badia na la sahili ya bidu za midusha na yala lache gabadia. Ito wane ili mtachi keki ampani tangwari. Na hii ampani de tachi de bim de bim. Kagen na hii ampani de tachi mwebe dilanka. Akwe tachi mezani. Kei. Aru tachi mbaya njida na zi. Baga badia ama abenza. Tangwari kwa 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 wahala. Baka ya ampani ni taki mbeda achi de nyoman kwa kumada gunerka. Hala. Takin da ya dace da gonarka shine synergy fertilizer. Synergy fertilizer. Shine ya dace da gonarka. A ina ne ana shan dishi? Idan kana bukata zo mu je in kai ka reshen su mafi kusa a kusa da kai domin ka samu naka. Dan lan tun ce da ba lokacin ba. An dauki tsawon lokaci ana takka muhawara tsakanin manoma. Wasu na ganin irin su bai daidai da kasan su ne ba. Wasu ko na zargin takin da suke amfani da shi ba ingantacce bane. To kuma dai wane ne? Ga raba gardama gona da manoma. Synergy Fertilizer, kamfani ɗaya tamkar dubu wajen samar da takin zamani bisa binciken ƙwararru masana ƙasa da tsirrai domin inganta harkokin noma. Synergy Fertilizer, ga kaɗan daga cikin fa'idoji takin Synergy Fertilizer. Manya-manyan sinadarin gina tsirrai, sauran aiki da ke ƙara kuzarin tsirrai domin haɓaka amfanin noma ta yabanya. Takinmu ya wadata a ƙasa baki ɗaya, farashinmu ya daidaita ga arha ga aiki. Synergy Fertilizer, ga masu buƙatar ƙulla alaƙa da mu ko dillanci, ga adireshinmu kamar haka.